Assalamu alaikum. Ku danna mana alamar subscribing domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun dora. Domin kuma ƙara ba mu ƙwarin gwiwa ku danna alamar liking, ku yi comment a wannan tasha tamu ta Adam MD Nishadi. Mun gode. Daukaka. Daukaka. Sarautan mata kin riga da kin yorata wallakin zamo yar gata ni da ke akwai soyayya kin digin biyar yan mata ga masarauta ta ka ko an gaya muku nan muna bukatar hayana ne dan Allah ku je inda za ku da Allah Allah ka tashi ka zakar da za ka nishi. Daukaka. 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 Daukaka fim ne mai faɗakarwa game da nishaɗantarwa. Akwai ban tausayi da kuma ban mamaki a cikinsa. Fim ne na mawaka mai dogon zango. Ku bibiye mu a tashar Adam MD Nishadi ku danna mana alamar subscribing domin da mun ɗora ku gashi tsandum. Kar da ku bari a baku labari, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararra domin samun shi a kowane sati. Khalid. Yaushe za ka kai ne fara waka? Kane na kwata da hankalinka. Ki da zan hada da manyan mawaka su M Sharif su M Enoga har da sarkin waka ma. Daukaka. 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 Ta Allah ce ba wanda ba. Zai ma ba wanda zai hana bai isa ba. Ina ruwanka? Ina ruwanka dan sa ido? A wani ba. Daukaka ta Allah ce ba ta mutum ba. In yi so ya baka wani ka ba zai hana ba. Daukaka. Yaya ka tashi? Yaya! Assalamu alaikum. Ku danna mana alamar subscribing domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun dora. Domin kuma ƙara ba mu ƙwarin gwiwa ku danna alamar liking, ku yi comment a wannan tasha tamu ta Adam MD Nishadi. Mun gode.